Allah ni yau kawai ki faɗa min magana. To, wai me yasa kake da sauri ne a rayuwanka? Ka san fa aure ba abin wasa bane. Na ce maka idan na gama tunani zan maka magana. Wannan wani irin tunani har yaushe? Kullum sai kin yi tunani? Gaskiya ne abin ya ishe ni. Kiya kana da sauri a rayuwanka wallahi. Haba. Dan ka san ba za ka iya hakura ba kawai sai ka je ka nemi wata. Dole ne? Jimala, 'yan mata. To ya aka yi? Kai, amma 'yan mata kin min kyau. To na gode. Dan Allah, ko zan iya samun lambar ki? Wannan ayo abu mai sauki ne. Na ce in ba za ki damu ba, za mu iya soyayya ni da ke? Wallahi ka sa na ji kunya. Ai, a zamanin nan da maza suke wuya. Ai ba zan barka ba. In ma ta kama aure wallahi duka sai mu. Aure? Baby? Yanzu a gabana kake neman mata? Ba baby ba, bebe. Yau shekaran mu uku baki taba ce min baby ba sai yanzu. Wannan ita ce matar aure na ni. Ke ba kin ce sai kin je kin yi tunani ba? To ki je ki yi tunanin ki ni ma bari in yi tunanin nawa da wannan. Ba ta waje. Matsa wallahi ko yanzu zan buge ki. Matsa. Wallahi zan buge ki na zama. Ba ta waje. Ba ta waje. Munafuka.